Assalamu alaikum, sunana Kasim Bubalawan. Barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon mu. A yau ma mun zo don kawo muku ci gaban wannan muhimmiyar sako ga matasanmu shekara ta 2023 mai zuwa. Ki daure, ka kalli wannan sako ko ki kalli wannan sako domin kawo kasanmu ci gaba a shekara ta 2023 mai zuwa. Mun gode. Nasara da buri da muke fatan samu na cikin kalubale da muke tsoron fuskanta. Matukar ba mu iya tunkarar matsaloli da suke gaban mu ba, muka ci gaba da gudu ya ci gaba da bin mu, to mu iya sani cewa zai ci gaba da girma, zai kai mataki da ba za mu iya kulawa da shi ba. Zai fi karfin mu da ba za mu iya controlling ɗinsa ba. Zai fi karfin mu da ba za mu iya shawo kan shi ba. Abun bukata anan shine mu yi amfani da lokaci a lokaci da ya kamata, saboda samar da abun da ya kamata a lokaci da ya kamata. Kowa na da bukatan ingantaccen rayuwa, kowa yana da bukatan kallon kanshi a mansion house. A kalli cewa yana jan wani brand new flashy car. A kalli wasu 'yan mata a gefensa wanda za a ce ya aura kyawawa. Mata kuma suke da bukatan su kalli miji da yake da mota, dan kwalisa, mai wanka, mai canza kaya daban-daban. Kowa na da bukatan ingantaccen jagoranci, ingantaccen rayuwa da za a yi walwala cikinsa tare da jin daɗi, annashuwa, walwala tare da kwanciyar hankali. Sai dai abin kunya anan shine kowa yana gudun hanyar da zai kai shi ga wannan jin daɗi da kuma wannan nasara. Kowa abin da yake so shine ya kalli kansa akan wannan matsayi ba tare da yayi aikin da zai kai shi wannan matsayin ba. Wannan kuma tunani ne da muke yaudaran kanmu wanda mun san ba zai yiwu ba. Abun nufi ba zai yiwu ba. Ba fanna nufin ba zai yiwu ba. Ina nufin ba zai yiwu ba. You must work before you get it. Abin da nake so kowa ya sani anan shine matukar baka yarda da kanka ba, to kar ka sa a ranka wai wani zai yarda da kai. Matukar yar uwa baki yarda da kanki ba, kada ki tunanin cewa wai wani zai yarda da ke. Matukar baka gyara rayuwanka ba, kada kai tunanin cewa wai wani zai zo ya gyara maka rayuwa. Matukar baki gyara rayuwarki ba yarwa, ki sani karki tunanin wata za ta zo ta gyara miki rayuwanki. Matukar baka dauki kanka da daraja ba, kada kai tunanin cewa wai wani zai dauke ka da daraja. Ka daina rudin kanka. Matukar baka sauya ba, kar kai tunanin cewa wani zai sauya ka. Dan uwa, your destiny is in your hands and change begin with you. Na yi imanin cewa dattabanmu sun gaji. Na yi imanin cewa kamata a ce mun saka musu san cewa sun haifi ƴaƴa. Akwai bukatan mu nuna halacci ga waɗanda suka haife mu. Abun nufi anan shine iyayenmu sun yi kokari, sun yi gwagwarmaya, a yanzu har ga Allah sun gaji. Akwai bukatan su koma gida su zauna su huta, sa'annan mu kuma mu rike ragama na rayuwa. Na yarda da cewa matashi yana da ƙuruciya da ƙarfi da Ubangiji ya masa kyauta, wanda iyayenmu yanzu su riga da sun yi lakin din wannan. Dukkanin wani aiki da ake da bukatan a sa karfi sa'annan a yi amfani da lokaci, matashi shine zai iya aiwatar da wannan kuma a samu nasara tare da ingantaccen sauyi. A lokaci zai matashi yake da tunanin cewa zai zauna a gida mahaifinsa na raye, ya je mahaifinsa ya ci gaba da noma, ya kawo masa abinci ya ci, to ina mai tabbatar da cewa za a rasa abinci. Saboda ko da mahaifinsa ya yarda za a ci gaba da irin wannan rayuwa, to a san da cewa bai da karfin da zai yi aiki da zai iya rike gida gaba daya. Akwai bukatar matashi ya dafa. Na yarda da cewa mahaifi zai iya zama a gida ya huta, yaro zai iya zuwa ya je ya noma ko da hekta nawa ne, sannan ya kawo abinci ya wadata har ma wanda za a sayar, saboda akwai kuruci a tattare da shi, akwai karfi a tattare da shi. Ubangiji ya masa kyauta kuma lokacinsa ne da ya kamata ce ya aiwatar da abu akan lokaci. Bi ma'ana work with time, yi amfani da lokaci, saboda a minute wasted it can't never ever be again. Manage your time. A karo na farko ko a tashin farko ina yi wa matasa albishir na cewa akwai tafiya da muke da shirin yin sa, wanda muke da tabbatar da cewa zai amfana da duniya gaba ɗaya, sannan zai sauya rayuwa, ya samar da ingantaccen sauyi. Akwai bukatar matashi ya dan ware lokaci tukunne so mu tambayan kansa waye ne shi, wani irin kyaututtuka ne Ubangiji ya masa, menene zai iya sannan menene ba zai iya ba. Matukar ya iya baiwa kansa wannan amsan da na sani anan shine zai zo mai kyau. Bayan ya san wannan amsan, akwai bukatar ya yarda da kansa. Wannan tafiya da muke da shirin yi shine muna da bukatan by the year 2023 a Nigeria, matasan Nigeria su rike ragama na gwamnati gabaki daya. Wani zai yayi dariya, to ba abun dariya bane, kuma abu ne mai yiwuwa matukar ka yarda da kanka. Sa'annan ga hanya guda ɗaya da ya kamata a ce an bi. Misali, matasa a unguwa su haɗa kansu, suna taxing ɗin kansu ko da 200 ne karanci a kowane wata, kamar nan da 2023. Sa'annan daga cikinsu su yi yunkuri su zaɓi wanda suka san zai rike amana, mutum da aka ba shi amana ba zai ci ba, su sayar da shi dan takara na kansila. Su yi amfani da wannan kuɗin wurin tallata shi, wurin siya masa fom, tare da tafiyar da abubuwa da ya kamata a ce an tafiyar, tare da yarjejeniya da shi na irin alkibla da ake bukata a dosa na yanayin yadda ake so a tafiyar da gwamnati. Wannan zai zamanto agreement za a yi da shi, kuma zai sani matukar yayi felon
za a hukunta shi ko da a kotu ne. Matukar kuma ya zama to dan halak ne shi, zai san irin halacci da aka masa, sa'an nan ya san jama'a suna bukatun ya samar da sauyi ne, sa'an nan zai samar da ingantaccen sauyi da ake da bukata. Mutane da dama za su ce wannan is a good idea, but amma implementing ɗinsa shine yake da wahala. To a fahimta na babu wahala matukar aka saniya a cikinsa. Tattare da ni akwai ayari na mawaka da suka shirya domin taimakawa wurin tallata 'ya'ya na takara da aka fitar da su a ko'ina. Sa'annan 'yan jarida ma akwai wayanda suka soma amsawa kuma sun yi yunkuri suka ce za su ba da gudunmawansu.